Rahmetullah. Buwa ye gagara misal, karbiya boda daukaka, ya tabata naka har abada abadin. Allah ya ce gada nanan ku karbe shi, wanda ya karbe shi ya karbe ni, wanda ya ki shi ai ya ki ni. Maganar Allah ba ta fashi, maganar Allah sai i amin amin amin. Ka biyesi ya, ka biyesi, ka biyesi ya. Yance to kenan in kun bishi shikenan rana karshe muna tare hannun dama na ubangiji rana karshe sai murna murna na har abada maganar Allah ba ta fashi maganar Allah sai i amin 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 ka biyesi Kabiyesi, kabiyesi, kabiyesi.